Lastgeey on the mic. Let's get it running. Sinner made a bang. Yeah. Kudade kudi, money is the time. Money is the time. Kudade kudi, money is the time. Money is the time. Inda kuɗi masu kin mu dukan su mu karkade mu kama kasuwanci gidajen mu har mahar haɗe maganin talauci suna sa gayu su zankaɗe Allah ka ba mu su harkar arziki mu wargaje taɓa suna da daɗi hannun mara lafiya masaki mai kuɗi talaka ne nema da safiya a ce ina da su Allah har ka bani lafiya zan wata yana kewaya na sa abin garbiya kuɗaɗe kuɗi money is the time. Money is the time. Kudade, money is the time. Money is the time. Rashin naira ne ya saka talaka ya kaca-kaca idan da su komai naka zaka gani faka-faka ko da taro ne ka hada sai ka gani haja ka sassaya ka rarraba farashi a kwashe-kwashe higher price, higher quality a shago higher money, lower price ni na hango in baka da su hannunka ka zama bango idan da su a wajen ka aiki kamar agogo kudade, money is the time. Purchase your Money tracks is the today. time. Kudade, money is the time. Money is the Sinner made a time. bang. Maimakon mu rinka cewa Allah ka ba su bamu sai dai mu rinka cewa Allah ka ba mu ba su inda kuɗi ba su ka ci ka sha ai ma haɗiya ɗakin ka sa kiɗi a kayan ka ai manani Allah kawo ƙarshen talauci ka azurta al'umma Allah kawo ƙarshen talauci ka azurta al'umma kudade, money is the time. Money is Sinner the made a time. bang. Kudade, Purchase your tracks today. money is the time. Money is the time. Ni ba rayuwa ta ban ga abin da ya kai kuɗi daɗi ba. Malam inda kuɗi ko Allah ne ka ba mu su.